babin kirari ba ku ba babin dauka babin fada in ba kai ba abin da ba shana inda ba kai ba bayan Mansur Maula shana Tijjani bayan Mansur Maula shana Tijjani rabba Allah tsira ayi wa manzon Allah shugaba manzo na abin kira ai sallah sada alai ashabi ciki ya Allah ni ba ai mun lidifi a bani sirri ai bayan Mansur Maula shana Tijjani ya batuna masu masayyada mai girma ya fadila aina una na ummul umma kaji sirrin annabi shugaba mai rama mama na zo a gare ki kara wanke ni bayan Mansur Maula shana Tijjani sharifi shana Tijjani kai kadai ne kafi su baba kai ne aini sai Maulana Gausu Barhama sirrul kauni ya teku na san kabonka na samu mazauni bayan Mansur Maula shana Tijjani babana Maula ya kalifa na zo a gare ka baba sirrin ka tofa ya Maulana Ibrahim al-Mustafa yau ba bisa daga kai ku shewo gare da bayan Mansur Maula shana Tijjani ba isa ba bisa isar da ta kai ku isa samuwa da isa babu isa in babu isa sirrika nan na isa cikin ku yanda ta isa ko kuka sa da isar a yau isarwa da isa bayan Mansur Maula shana Tijjani ya kaji to ka kaji isar da girman su kaji yau ba girman su ba ganewa sai kiyaji ga sunan Allah ya daga su babban aji su kadai ne suka bauta rabbana da gini bayan Mansur Maula shana Tijjani ka isar Maula shana kai ka kira mu a gare ka shehu mun zo ga kai mu akan ka wallahi shehu mun sa kai babu sirri in ba da kai ba ainal aini bayan Mansur Maula shana Tijjani ka rike annabi baka kallon wani sabuwa shi ka zaba ka rike ka tsarkake ba kowa shi ya sa ainin samuwar ka shine aiwa ya baba halarar ku sai da shiru aini bayan Mansur Maula shana Tijjani bayan Mansur Maula ya ka wuce kai rata bayan Mansur kai ne sufar da zafi ta karka bayan Mansur ne ma da samu ka cancanta bayan Mansur a gare ka kara ba mu mazauni bayan Mansur Maula shana Tijjani samuwa ta ya samu ne a sa'in da na ganka wanzuwa ta wanzu a sa'in da na sanka aka sani da isar ka an ka bani da fadar ka babu dauka ba dauka ban da daukar kai sani bayan Mansur Maula shana Tijjani ya bil fatahi ga katan anan babu sa'ad mai da guri a Kaduna nan ka zauna da dalili zamu soka Maula shehu ko babu dalili ai dalilin ma kai take so sirrul kaunai bayan Mansur Maula shana Tijjani madadin ka annabi ne abincin samuwarka wanzuwarka shine wallahi ka tsaya kan aikin fara sirrullahi shi yasa yan faira muke godiya da yini bayan Mansur Maula shana Tijjani kai kadai ne mu rike muke yabo ya shi ga mu mun zo a gare ka kara ba mu abu dan isar fara mu mai isa fadar Allah shehu kai mana ba dan muna yabon ka ba bayan Mansur Maula shana Tijjani bayan Mansur sirrin ilahu ne ba wai ba bayan Mansur haske gare mu ne kai baba ga kabili a gare mu shehu ba kai baba ga ka can ga kanan shana Tijjani bayan Mansur Maula shana Tijjani shababul faida ta kace shana Maula mun rige ka wallahi duhu ya ba illa to ka ƙara kusanta mu da kai Abdallah dan isar barhama shehu ga su mai diwani bayan Mansur Maula shana Tijjani da haliya min Salma wa Laila wa Qalila tazakkur rabbatin gada'il musjala bizikr lazi min zikri tiba qablahu ala adamin izka na farha wa sala bizikr lazi lam yazuk al hadru madad wal ayyam ghayr manusala bizikr lazi taru fuadi izzat لدى ذكري والقلب صار مقتلا لذكر الذي قابل الجناب من الشريك ومن ودياء البدر بدر مكملا ولولا أولاد الفيل يا دم فإنه لبذرة هذا الكون إذ كان مرسلا ولولا أرضى حياتي لحظت وهي بغير المصطفى البدر أهميلا ومن بصفات المصطفى الكل
حياة وموتنا لإذ مبجلا وآسر خير الكلب غير محسن وقل فيه ما قد شئت عبد مفضلا ويا رب فاجعلني لديه مكرما وسادي وأحبابي ومن كان موسلا وتجعلنا للمتقين أئمة إلى أبد الآباد سرا مرسلا ولي سكور الماردين ومتحا وقوي يقين المتقين ذوي الأعلى وأغني فقير المنتمين الحزبين ونجي جميع المؤمنين من ابتلاء تركهم يا رب بالشر دائما فإنك ملجأ العاجزين مجللا يا رب يا من جنده الدار غالي ولو ضعفت آلاؤهم يا محمد لك الحمد والشكر المسلم دائما ولن نخشى من يلجأ إليك توكلا صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.